In ji wani shege ya ƙara buɗe baki ya yi magana a cikin motar nan. Hayara mota, a nan zan sauka. Ko kana buƙatar wani abu ne? A'a, yallaɓai, sauka lafiya. Na kama ka. Wa? Kana yunƙurin guduwa harbin ka zanyi. Sunana DSP Habu Adam daga State Headquarter ɓangaren manyan laifuka. Mu tafi ofis ka je ka yi bayanin duk mutanen nan da ka ce ka kashe da waɗanda kuma ka sassara. Mu je ka yi bayani a ofis ɗinmu. A radiyon labai a radiyon labai kashe unguwan ka tambayi kowa ka ji sunana. A radi sunana Janguɗa maƙaryashi.